in an samu gayyata za ka zo ka samu wanda yake jagorar abun ba su da alaƙa da tsangaya ko kusa ko alama, amma alhamdulillah wannan abun dole abin da baka sha'awa kuma abin ya zama abin burgewa da wannan dole mai girma gwamna godiya da shi mai girma ya sai muna addu'a Allah ya kara daga darajar su, Allah ya kara ba su kariya akan makiyan su, kuma Allah ya kara musu jangora. Muna da sako a wajen mai girma gwamna kamar haka. Na farko, shugaban mahaddata alqur'ani wani lawan shugaban kasa na mahaddata alqur'ani ya ayyana shi a matsayin garkuwan gwanayen alqur'ani. Madawa mai girma gwamna godiya da murna wannan babban matsayi da ya samu a wajen shugaban mahaddata alqur'ani. Sannan na biyu, muna kira ga shi mai girma gwamna, Allah ya kara masa lafiya, wannan SA nasa magana ta gaskiya, 'yan uwa mahaddata alqur'ani suna da kyakkyawar alaƙa da shi, shi nasu ne kuma saƙonninsu suna zuwa wajensa. Mun tabbatar da haka. Dukkanin wani saƙo da muke so mu isar da shi a gwamnatance muna ganin sa a zahirance. Haka muna kira da mai girma gwamna, wannan SA nasa a ƙara ɗaga mana shi, a ja shi kusa, domin mun aminta da shi, mun yadda cewa dan mu yake yi, mun yadda dan kishin mu yake yi, kuma muna addu'a Allah ya kare musu jagora a dukkanin inda suka sa gaba. Muna fata Allah ya da kuma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.